يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم باب ديزون بيان فسرا ونن آية قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا صدقة ابن خالد قال حدثني عتبة ابن أبي حكيم قال حدثني عمي عن عمرو بن جارية عن أمي أمية الشعباني قال أتيت أبا ثعلبة الخشني قال قلت نازو وجن أبو ثعلبة الخشني سينتي كيف تصنع في هذه الآية يا ذاكر وانا قال أية آية يتي وتي آية قلت مي بياني زينتي يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم يا قوة أن دوك بعد إيماني ده الله مدعو كين ساركين عليكم أنفسكم ويتفا ما ده كون لا يضركم من ضل إذا هتديتم أي بطن واندي بجي بايا تتدكو متكو كون شريا معنى وانا آية قوة سيك فاما ده كان شكينا بارو واندي ده ونكي ناندي يكراش وعزي كوي ماي نسيحة كوي شريا دش سورة المائدة قال سيتي سألت عنها خبيرا ce ni ma nayi tambana tambayi wanda ya san ma'anan wannan aya sa'altu anha rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yace na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa qala sai manzon Allah yace a bal i'tamiru bil ma'ruf wa umurni bil amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkari wa tanahu anil munkari abinda za ku yi tayi kenan حتى إذا رأيت شحا مطاعا هرس إنك روى البخل روى الشح روى أبن وني معنى ثنن روى كينا قوى أبكس يسن وهوى متبعا يسن زوجيا مثنن ود أكبي ودنيا مؤثرة دكم قوى يازا بدوني يسا يا من ترى الأخيرة وإعجاب كل ذي رأي برأيه قوى ناجيد كنسا رأي ينسا kowa yana ganin shi mai kaifin hankali ne ra'ayinsa shine mai karfi wa ra'aita amran la yadani laka bihi kaga al'amarin da baka da karfi a ciki baka da hannaye bi baka da karfi a ciki ba za ka iya sawa ba ba za ka iya hanawa ba fa alayka khuwaisata nafsika to lokacin za ka yi aiki da wannan aya ka kula da kanka fa inna min wara'ikum ayyamas sabr saboda ai akwai a gaba akwai abin da ke tafi kwanaki na hakuri rane kuma na lokacin da za a yi hakuri as-sabru fihin ala mithli qabdin ala al-jamri hakuri da rikon addini a lokacin kaman mutum ne ya dauki hannunsa ya danki garwashin wuta lil amil fihin mithlu ajri 50 rajulan yamaluna bi mithli amalihi yace lil amil fihi na wanda yake aiki ibada a cikin su zai samu ladan mutum 50 wanda suke irin aikin shi wannan sanadin da'ifi ne sai dai cewa ayyamus sabr din daga fadan cewa ayyamus sabr wannan shi ya inganta qala hadathana al abbas ibn al walid ad dimashqi qala hadathana zaid ibn yahya ibn ubayd al khuzai qala hadathana al haytham ibn humayd qala hadathana abu ma معبد حفص ابن غيلان الرعيني عن مكحول عن أنس بن مالك قال قيل يا رسول الله أكت يا من صلى الله عليه وسلم متى نترك الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يوش زام دين أمر بالمعروف والنهي عن المنكر قال إذا ظهر فيكم ما ظهر في الأمم قبلكم in abin da ya samu al'ummomin da suka gabace ku abin da ya bayyana gare su da sabon Allah na barna da in kuka ga haka ya faru a cikin ku kulna ya rasulullah sai muka ce ya manzo Allah wa ma zahara fil umami qablana menene ya faru a cikin al'umma da suka gabace mu me ya bayyana a cikin su qala al mulku fi sigariku mulki da sarauta da jagoranci yana hannun yara wal fahishatu fi kibariku manya kuma suna fahishanci da kaza da kaza da kaza fasikanci da zina da kaza wal ilmu fi rizalatikum ilimi kuma yana yurin kaskantattun mutane qala zaidun tafsiru ma'ana qawli nabi sallallahu alaihi wasallama wal ilmu fi rizalatikum
idza kana al-ilmu fil fusaq idan malamai suka zama fasikai hadha hadithun da'if al-isnad wal lokaci je da'if wal lokaci da'if al-isnad ehi qala hadathana muhammad ibn bashar qala hadathana amr ibn asim qala hadathana hammad ibn salama an ali ibn zaid an al-hasan an jundub an hudhaifah qala qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yace manzon allah sallallahu alayhi wa sallam yace la yanbaghi lil mu'mini an yudhilla nafsahu bi kama taba mu'mini ya kaskantar da kansa ya wulakanta kansa qalu wa kayfa yudhillu nafsahu yaskace ya manzon allah ya mu'mini mutun zai kaskantar da kansa qala yata'arradu min al-bala'i lima la yutiquhu yana ya jefa kansa cikin masifa da ba zai iya bala'i da ba zai iya kare kansa ba sun fi karfinka kace zaka ja da su abinda ba zaka iya ba kace zaka yi kai kuma manzo Allah ya shirya maka fabi lisanihi fa illam yasati fabi yadihi fa illam yasati fabi lisanihi wa illam yasati fabi qalbihi wa zalika ataful iman ma'ana in ka je ka jawo makanka rigibar da tafi karfinka duka kaskantar da kanka kenan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا محمد بن فضيل قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن أبو طوالة قال حدثنا نهار العبدي أنه سمع أبا سعيد الخدري يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يتي ناجم أنزم الله صلى الله عليه وسلم هنا فدرتوا إن الله la yas'alul abd yawm al qiyama yace tabbas Allah zai tambayi bawa ranan tashin al qiyama hatta yaqula tambaya har Allah yace ma mana aka izara aital munkara an tunkirahu me ya hana kaga ana yin abinda bai dace ba kai shiru baka hana ba fa idza laqana Allah abdan hujjatahu in Allah ya maka mu da katari ya baka hujja qala ya rabbi sai ka ce ya ubangiji rajautuka nayi kyakkyawan fata ne da alkhairinka wa fariqtu minan nas naji tsoron mutane ina ma'ana wannan magana ma'ana in Allah ya baka ya lakanta maka hujja shine zaka fadi wannan Allah nayi ai Allah madaukin sarki naji tsoron mutane ne kai kuma ina fatar ina kaunan zaka yafe mini to shine sai aka ce ai naji tsoron mutane sai nayi sassauci cikin shari'arka hakkinka saboda na san kai cewa ka sai na dogara akan karamcinka ya Allah da afwanka da rahmanka mutane kuwa fa ba za su yafe ba za su cafan za su daufansa za su fada abinda za su fada za su yi duk abinda suka ga za su iya yi to shi yasa sai nayi haka to wannan in aka ce Allah ya in ya lakanta mishi to wannan magana tafi take nan babul uqubat babin da yazo na uquba azaba Allah ya kiyaye qala hadathana muhammad ibn abdullah ibn numair wa ali ibn muhammad qala hadathana abu muawiya an burayd ibn abdullah ibn abi burda an abi burda an abi musa qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يتي منظم الله صلى الله عليه وسلم يتي إن الله تبس داهر للي الله مدعوكين سركي يملي للظالم ينا سوكتي ينا داكتي سي ينا داكتا والظالم سي الله شيكي كما يندفكي جوا سي أقا مسكفا حتى إذا أخذه لم يفلته معنى سي متنا ظالم سي الله نامشي ينا مشي أبن نكتالا لكينا yana yi duk abin da yake dama yana yi randa Allah ya tashi kama shi shikenan fa idza akhazahu lam yuflituhu randa Allah ya tashi kama shi ba yadda zai yi kwaci kansa ko ya tsira thumma qaraa wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalimatu inna akhdahu alimun shadid idza kada mutun ya taba tsammani da yana zalunci yana kan mulki yana samun kudi yana samun abin da yake so wai magana ta tafi kenan wallahi masrafanka da malaman sunbunka ba su isa su canza komai ba a cikin abin da Allah ya tarar da maka na azaba Allah ya kiyaye qala hadathana mahmud ibn khalid ad-dimashqi qala hadathana sulaiman ibn abdurrahman abu ayyub an ibn abi malik an abihi
عن عطاء بن أبي رباح عن عبد الله بن عمر قال أقبل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم يجي منذ الله يا جيو أو جم فقال سيتي يا معشر المهاجرين يجي يا كوتارن مهاجري واندس كي هجرة لك مكة كي نزوى مدينة خمس إذا ابتليتم بهن أبوبوا غرابير إن أنجربيكو دسو وأعوذ بالله أن تدركوهن إنا نيمم فريدة ألا كوريسكي وانا اللوكتين kuriski wannan lokacin da za a jarrabe ku da wayansu abubuwa guda biyar menene wayannan abubuwa guda biyar kala lam tazharil fahishatu fi qaumin qad dussa'an da alfahasha ta fito fili ana yi ba a jin tsoron kowa masu karfi masu iko suna yadda suka ga dama hatta yu'linu biha illa fashafihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madu dussa'an da akai wannan akai kimi akai taurin kunni akai kidin bibi ana yin abinda aka dama masha alfasha sai Allah jarrabe ku da curutan da da babu su ba ku san kansu ba kowa ya rikice ya rasa ya zai yi yau a ce wannan cuta ta bullo gobe a ce wannan cuta ta bullo gobe a ce ya za a yi walam yanqusul mikyala duk sa'an da al'umma ta tauye ma'auni wal mizana da mizani إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليهم دس عند أكي توي مودو دما أوني شرع مسلنشي بايا سنزالنشي كودا مسكال زراتي أبين دزا أونا أباك سي أكش كاو ديدن أبين مودو دزاك أونا انكرجي كاي زالنشي إن أبين دزا أونا دا ميتر نيم كمكاشنا أنكاو دا غنان زوا نشيني انكرجي إنشي أي كاي زالنشي saboda me saboda Allah yana son rayuwa ta tafi yadda ya shirya ma mutane shine za su zauna lafiya zama lafiya ba zai samu ba ba za a taba samu zama lafiya ba sai an tafi yadda rayuwa yadda Allah ke so in kana so ka auna ka gani duk abin da dan adam ba shi da hannu a ciki dan adam da aljani ana cewa dan adam ne saboda an manta da wancan amma duk abin da dan adam ba shi da hannu a ciki zaka ga yana tafiya ba saba ba sabani ba sabawa yana tafiya yadda Allah ya shirya shi rana ta zo ta fadi iska ruwan sama taurari komai yana tafiya yadda Allah ya tsara shi ba ya samu ba sabani ina ake samun sabani abinda dan adam ke da hannu a ciki aka ce mishi yayi kaza kada yayi kaza to nan ake samun sabani an sabawa Allah to nan ake samun azaba kuma Allah ya kiyaye ma'ana in aka tawaye mudu sai Allah madaukakin sarki ya sa a shiga cikin fatara da yunwa da talauci da kuma a samu shugabanni azzalimai ba sa tarso ya ma kowa ila kuna ihu ba ruwan su kwaci gonakin ku da filayen ku da menene kuna ta ihu ba wanda zai ji ku shekaru mu 40 wajen na ce eh su kwaci su azurta kansu imanin zuciyar ba ta da karfin imanin da za ta tausaya ma waɗannan amma duk waɗannan shugabannin kowanne yana so ɗansa ya ga ɗansa ya ji daɗin rayuwa ya ga ɗansa ta je kasan Turai ta yi karatu ya ga kaza duk shi yana son wannan amma ya zai ya samu wannan sai ya gallaza ma talakawa tukunna shi ya samu abin da yake so ana bashin shi kuma zai je ga sakamakon abin da yayi Allah ya kiyaye wani tun daga duniya Allah zai nuna masa kafin ya je lahira ولم يمنعوا زكاة أموالهم بس عند متعني سكا كبادة زكاة إلا مني القطرة من السماء سي الله ياريك روادك السماء حنا رواسوكوا ولولا البهائم لم يمتروا بعدن دبو ببدا الله زي توسى يا موسى سوكا درواد أن أدم يشاء دابا سوكا درواد يشي إنسوك حنا زكا دوكي ينسو أكاكي متعنيكو ba a ce sai ɗan kasuwa kadai ba ɗan siyasa ba zakka a cikin dukiyar su masu mulki ba zakka a cikin dukiyar su to duk waɗannan da ɗan siyasa da masu mulki ba ka sanin yana da kuɗi shi in ya mutu an zo wajen raba gado nan za a san akwai dukiya mai yawa kuma nan za a ga tashin hankali amma kowa yana da kowa aka ce yana fitar da zakka in kowa yana so ya faɗi gaskiya ya yi gaskiya sai fara da gaskiya tukunna ba haka bane ba ba jiya mun lissafi muka ce biliyan ɗaya nawa ne zakkar sa miliyan 25 to biliyan 10 nawa kenan miliyan nawa za a cire
miliyan 250. To ka san waɗansu kasashen security vote da ake ba gwamnonin waɗannan kasashen shekara ya kai biliyan 10, ya kai biliyan 10. Security aka ce ma security vote ba za a tambayi gwamna ba, ba za a ce mishi me aka yi da shi ba, ba za a ce mishi menene da menene ba. In ya ma ce rabi ya dauka ne ya kai gidan radio da television, duk mara lafiya ya zo a je a biya mishi. In ya ce in ma ya dauka ya je ce a sau injin wankin koda shi ya yi cin aji, ba wanda zai ce mishi din me ya kai shi kai ya ce wannan kudin ma ni na fitar da haraji a ciki, ga zakka na fitar a ciki miliyan 250, ba wanda zai ce mishi a ciki. Amma wa'ancan gwamnonin suna yi, kaje ka gani ne wai ba sa yi. Nace ya ji ka gani ne wai, duk inda aka cire zakkan biliyan 250 sai an ji labari, sai ma an gani. To in ba zo ungonku ba ya za a gani kasuwa? Za a ga bambanci, za a ga kowa ya fito yana san kaya hada-hada, wannan sai ma'yarsa takalmi, wannan sai ma'yarsa jakan makaranta, wannan biya kudin makaranta. Ana fada ne ba a aiki da abin da kansu, wallahi da sai Allah ya ba su wannan mulki da kuke gani. Kuna bata lokacin kowa, kana kallon wanda ya gabace ka wahala ya sha, yanzu wahala yake sha. Amma in kai aiki tsakaninka da Allah, lokacin za ka san Allah zai baka mulki. Yace wa iza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira, haka Allah madaukakin sarki ya fada. An fahimta? Ehe. Wa lam yanqudu ahadallahi wa ahada rasulihi, dissa'an da suka warware alkawarin Allah da manzansa, illa sallallahu alaihi aduwan min ghairihim, shi Allah ya dora makiyansu a kansu. Fa akhadhu ba'dha ma fi aydihim, su kwace abubuwan da ke hannunsu, waɗansu abubuwan da ke hannunsu. Kuna da man fetur, amma sai sun zo sun kwace, sai sun zo sai abin da suka ci suka raga muku. Kuna da kuza, kuna da gwal, kuna da meye da menene, sai Allah ya ɗora su a kanku, su zo su kwashe dukiyar ku saura cikin talauci. Allah ya kiyaye. Wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillahi, matukan shugabanninsu ba su yi hukunci da littafin Allah ba. Wa yatahayyaru mimma anzala Allah, su yi ta zaba cikin abin da Allah ya saukar. Me Allah ya saukar? Za mu yi kaza. Farko abin da za a tuntuba ba majalisa za a tuntuba ba fa, ba kaza za a tuntuba ba fa, mu musulmai ne. Me Allah ya gashi kullun duk gida ana karanta. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukma Allah fi wa yas'alul ulama ويقتدي بالمتبعين لسنة محمد صلى الله عليه وسلم الذين يدلون على طاعته. أليس كذلك؟ باچي كفارة تنتبه مجلسة با باچي كفارة مي الله يتي مجلسة كا أجي سوني سويته مكا بنتكي مي الله دا منزنسة سكتي abin da ka aje su yi taimaka kenan. Sarki yana da kaza ne, amma fadawa ne, hakimai ne, ana bincike ne da malamai da inda suke. Abin da ake nufi da malamai kenan, ba sai ana bukatar abu a kira su a zo a taru, kowa ya faɗi abin da ran shi ke so, ana son a dadada ma sarki ko mai mulki ko menene ba. A'a, abu zai faru ko ga kaza ya faru a ƙasar nan, mu kuma mulki mu masarautanmu an karbo ce ne tun daga yakin ɗan Hodiyo. Waɗansu ne suka yi yaƙi, suka zubar da jininsu, suka zubar da haƙoƙinsu, saboda abu ya tabbata, abu kuma ya tabbata har ya zo ya kai kanmu. Ba za mu yi sakacin da Allah zai kama mu da wannan ba, saboda su ma sun san jin daɗin rayuwa, suka bar shi, suka yi yaƙi, suka yi duk abin da suka yi saboda addinin musulunci ya tabbata. Allah ya tabbatar da addinin musulunci a hannunsu. Daga nan suka aika duk ko ina sarakuna, wannan ya je wakilcin su kaza, wannan ya je wakilcin su kaza, duk sarakunan daga gani arewa banda waje kaza, duk suna wakiltan wane ne? Shehu Dan Fodiyo, saboda shi ne ya kafa daular musulunci. Tun daga Shehu Dan Fodiyo har zuwa yau West Africa din nan ba a taba samun malami kamar su uku nan ba. Muhammadu Bello, Abdullahi na Gundu, Shehu Dan Fodiyo, wallahi ba a taba samun malamin da ya kama kafan su ba ma, balle a ce wai an wuce su an yi kaza an yi kaza an yi kaza, wallahi tallahi ƙarya yake, ba a taba samun malami kamar su ba. To amma in kana son ka tara malamai ne don su mara maka baya, ku je kowa zai, kowa ka ba shi kuɗi zai mara ma baya.
ba zai taba yiwuwa ba malami na da application wajen su gwamna ko yana so a bashi ploti yana roƙon a bashi makami a sauke wani az sa'annan yana kallo ga abinda gwamna ke so yazo yace a bashi da kyau eh ba zai fada ba me zai ce zai mara mishi baya ne to shi Allah ya hada ku duk ya murkushe ku shi yayi mulki ya tara ma iyalansa kudi kai kuma a talauci ka mutu ko zaka mutu ku je ku hadu Allah ya kama ku baki da Allah ya kiyaye illa ja'ala Allah ba'sahum bainahum matakan ba sa hukunci da abinda Allah ya saukar sai kaga Allah ya sa tsanani tsakanin su wannan da wannan ba sa shiri wannan da wannan suna yaki wannan da wannan suna fada wannan to shine yazo a hankali a cikin wata sifa ta wayewa ana ganin wayewa ne siyasa to duk fassaran abinda manzo Allah ya fada ne wallahi saboda siyasa ta baka dama kai kyashin dan uwanka musulmi kai fada ka fada abinda kaga dama ai siyasa ce alqur'ani kuma shari'a kuma tace ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid wa ja'at sakratul maut bil haqq zalika abinda ya fada ma yalfizu min qawlin aka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya manzo Allah me zai yace ka ma harshen nan ka kiyaye shi wannan harshen kana gani cikin akwato aka saka shi aka buga kuso shi aka zo aka yi silin amma duk da shi sai ya fito ya tara fitina kaddara da harshe kan goshi yake fa yaushe za a zauna lafiya sai da aka saka shi ciki aka kawo kuso shi aka buga sannan aka silin yana nesa a ciki amma shi ya saka mutane wuta Allah ya kiyaye shi ya haddasa fitina da tashin hankali Allah ya kiyaye qala haddathana abdullah ibn sa'id قال حدثنا معن بن عيسى عن معاوية بن صالح عن حاتم بن حريث عن مالك بن أبي مريم عن عبد الرحمن بن غنم الأشعري عن أبي مالك الأشعري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يتي من الله صلى الله عليه وسلم يتي ليشربن ناس من أمتي الخمر يسمونها بغير اسمها سوى ليشربن اللام في الإعراب تقول اللام موطأة للقصب يشربن فعل مضارع مبني لاتصاله بنون التوكيد الثقيلة والله تبس يشربن ناس من أمة الخمرة تند من زؤالنا يرزو آيدك ويكاو كما نون التوكيد كما هكا زي كسنتي با أبند زي هانا هكا كسنتي وان يسمونها بغير اسمها شيسو با تيوان سونا دبان يؤذف على رؤوسهم بالمعازف والمغنيات ازو انا ماتا سغو مواكا سزو سنا تاي انا بوغا الجيتا ني كو مولو ني كو بمبرو ني كو منيني كو دي ازو انا تاي يخسف الله بهم الارض شي الله انا cikin wannan abin shi Allah kifar da su ka sa ta hade su ويجعل منهم القردة والخنازير amma da wa'ansu biraida wa'ansu kuma alade Allah ya kiyaye qala hadathana muhammad ibn sabbah qala hadathana ammar ibn muhammad an lays an al minhal al zazana an al bara ibn azib qala qala rasulullah sallallahu alayhi wasallam yal'anuhum allah wa yal'anuhum al la'inun qala dawab al ard hadha hadith da'if al isnad qala hadathana ali ibn muhammad qala hadathana wakiy an sufyana عن عبد الله بن عيسى عن عبد الله بن أبي الجعد عن ثوبان قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يتي منظم الله صلى الله عليه وسلم يتي لا يزيد في العمر إلا البر معنا بيهي أنا قرتاي ما إياي بيهي أنا بكاوس أو الرأي ولا يرد القدر إلا الدعاء إلا الدعاء باء بندكم كيسا قدر أن قدر ذلك ذلك الدعاء الله يسوكي مكا to she suka ce to me yasa aka ce in ai ai in an yi abin shi ce suka ce ai alqada'ul mubram la yataghayyar walqada'ul mu'allaq huwa alladhi yataghayyar wanda aka ce yana canzawa din tun asalin shi cewa aka yi zai rayu shekara 100 amma in yayi ma iyayensa biyayya zai rayu shekara 120 ko 110 sai ya zo ya yi rayuwarsa bai ma iyayensa biyayya ba zai rayu shekara 100 din sai ma iyayensa biyayya zai rayu shekara 110 din to in bai yi ba abinda ya karu din shi aka rage ba asalin ba shine alqada'ul mubram walqada'ul muallaq mafhum
wa inna ar-rajula la yuhrama ar-rizqa bi dhanbi yusibuhu. Suka ce hadisin hasan ne, amma fadan cewa wa inna rizq, mutum ana haramta, ana hana shi arziki saboda wani laifi da yayi. Wannan magana ce daidai ce, ko da sanadin wannan yankin bai inganta ba. Babu sabri ala al-bala'i, babin da yazo na hakuri akan bala'i, Allah ya kiyaye. Qala haddathana Yusuf ibn Hammad, qala haddathana Yusuf ibn Hammad al-Ma'ani wa Yahya ibn Durusta, qala haddathana Hammad ibn Zaid an Asim an Mus'ab ibn Sa'd an abihi Sa'd ibn Abi Waqqas qala qultu ya Rasul Allah ayyun nasi ashaddu bala'an. Yace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suwa ne cikin mutane waɗanda suka fi samun tsananin jarrabawa daga Allah? Kala al-anbiya'u, sai ce annabawa, thumma al-amsalu fal-amsal, sa'annan kuma waɗanda suke bin annabawa cikin nagarta da salihanci. Yubtala al-abdu ala hasabi dinihi, ana jarraban bawa ne a gargwadon addininsa. In addininka na da ƙarfi, sai Allah ya jarrabe ka jarraba mai ƙarfi saboda sakayya. In kuma addinin imaninka ba shi da ƙarfi, in bai samu cefanen yau ba zai ridda shi a Allah ya yi sauka, ya ba shi abinci, ya ba shi cefane ɗin. Fa in kana fi dinihi sulban ishtadda bala'uhu, wa in kana fi dinihi riqqatun ubtuliya ala hasabi dinihi. Abin da muka faɗa kenan. Fama yabrahu al-bala'u bil-abdi hatta yatrukahu yamshi ala al-ardi wa ma alayhi khati'a. Bala'i, masifa, ibtila'i daga Allah ba ta kyale mutum. Matikan Allah yana ji ya jarrabe ka da bala'i, wai wannan bala'in sai ka zo ka wayi gari kana tafiya ba ka da laifi, ko ɗaya har ka zai kadu da Allah ba ka da laifi. Shi yasa wannan ibtila'i, wannan masifar da same ka, alkhairi ne ko sharri? Dama muka ce jarrabawa ba a yabanta ko a zarge ta ita kanta. Jarrabawa in ba a yabanta ko a zarge ta, natijan da ya fito bayan jarrabawa shine abin shine abin yabo ko abin zargi, ba haka bane ba? Qala haddathana Abdurrahman ibn Ibrahim, qala haddathana ibn Abi Fudaykin, qala haddathani Hisham ibn Sa'd an Zaid ibn Aslama an Ata ibn Yasar an Abi Sa'id al-Khudri qala dakhaltu ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa huwa yu'aqu. Abu Sa'id al-Khudri yace na shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah na zazzabi mai tsanani. Fa wada'tu yadi alayhi, she na dauki hannuna na dora akan shi, kan tufar dake jikin manzon Allah. Fa wajadtu harrahu bayna yadayya, sai naji zafin jikin manzon Allah, zafin tururin na fitowa daga tufan har hannuna ya ji zafi. Fawqa al-lihaf, فقلت سينتي يا رسول الله ما اشدها عليك ما اشدها عليك يجي يا منزون الله wannan zazzabin yayi maka tsananin zafi. Kala inna kadhalika, yace mu haka muke, in Allah zai jarrabe mu haka yake tsananta mana. Yudha'afu lana albala'u wa yudha'afu lana al-ajr, ana ribanya muna bala'i ne kuma a ribanya muna lada da sakayya. Qultu ya rasul Allah, sai nace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyun nasi ashaddu bala'an, wane ne yafi tsananin bala'i a cikin mutane? Kala al-anbiya'u, kultu ya rasulullah thumma man, nace ya manzon Allah bayan annabawa kuma sai suwa? Kala thumma as-salihuna, sa'annan bayan Allah nagari. In kana ahaduhum la yubtala bil faqri hatta ma yajidu ahaduhum illa al-aba'ata yuhawwiha, za a jarrabi bayan Allah nagari har mutum ya zama ba shi da komai, sai a bayan da yake sawa shi zai lullube jikin shakwanta. Wa in kana ahaduhum la yafrahu bil bala'i kama yafrahu ahadukum bir raha'i, yace bayan Allah nagari suna murna da bala'in da ya same su kaman yadda ku yanzu kuke murna da kun samu kuɗi ko mulki. Qala haddathana Muhammad ibn Abdullah ibn Numairin, qala haddathana Waqi'un, قال حدثنا الأعمش عن شقيق عن عبد الله قال كأني أنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يحكي نبيا من الأنبياء. يتي كاتي إنا كلم من زن الله ينا كوي كوي ينا بعد الأبار وننبي ونا النبي شكين النباوة. ضربه قومه متانين سكي مسكة دكيش سكي مسدوكة وهو يمسه الدم على وجهه ويقول
yace ya suka yi mashi duka har jini na fita fuskarsa sai sa hannu ya share jinin yana cewa rabbi ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamuna rabbi ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamuna ana samu har izuwa na dandu da kasa ba za a taba duniya har ana da kasa ana samun bayan Allah na gari an samu wani je kashe iyayensa da aka je aka dauko maganar a cikin NTMT ana ka duba yana kashe tituna wani haka zaka yi min je kana yafe maka wani haka zaka yi min je kana yafe maka duk sa'an da aka karanta wannan magana sai mata sai mutane wani sun kwalla wata cewa malam Allah zai yafe masa ko dan ta ce za ta yafe masa nace hakkin wane ne ba hakkin ta ita kadai bane zubar da jini kashin kisan kai hakkin ta ne hakkin Allah ne amma azaban da wahalan da ya mata shi tana wani haka zaka yi min jikana yafe ma qala hadathana harmalatu bin yahya ai kaga wannan annabi su mutane sa suke masa duka har jini na fita yana shafewa yace Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamuna Allah ka gafarta musu ba su sani bane Allah ka gafarta musu ba su sani bane to ina ga kai da an dan taba abin nan dinka kace ai tashin alkiyama ai imanin karfin imanin daban-daban ne aiko wani imanin nasa yana da karfi yana da dimi wani kuma imanin ya riga ya yi sanyi ya kusa tafiya ma ya kusa karewa da an danta ba shi zai yi riddama Allah ya kiyaye qala hadathana harmalatu bin yahya wa yunus ibnu abdul a'la qala hadathana abdullah ibnu wahab qala akhbarani yunus ibnu yazid an ibni shihab عن أبي سلمة بن عبد الرحمن بن عوف وسعيد بن المسيب عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إتي منظم الله صلى الله عليه وسلم إتي نحن أحق بالشك من إبراهيم مومك في تنشنت دم يشك سمد إبراهيم تغاشي موب ميشك بيا يزاء إبراهيم يشك saboda da aka karanta ayar rabbi arni kai an zuri sai suka ce shakka ibrahim wayansu mutane sai suka ce shakka ibrahim to shine manzo Allah ce a ai mu muka fi cancanta da mu yi shakka ba ibrahim ba gashi mu da muke manzo Allah ya tawadu'an mu da mu ba mu kai ibrahim ba ba mu yi shakka ba ya za a ce ibrahim ya shakka an fahimta manzo Allah annabi ibrahim ba kakansa bane duk da cewa ya fi annabi ibrahim amma kaga yazo yana kara annabi ibrahima har yana nuna annabi ibrahima ya fi shi to duk wanda yace wani kakana ne kuma da gaske yake fada in ka jinjina makakarsa ko shi ka zage shi sai ya ce maka zai dauka lafiya ba zai ce ai tashin hankali ba bai shi kansa bai tabbatar da kakarsa bane yana fada ne business yake da نانو أحق بالشك من إبراهيم إذ قال ربي أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي أبن نسك فراغ ينزل النبي إبراهيم يا شك يشيني منذ الله يأي مزا مزا يكو يتي نحن أولا بالشك من إبراهيم أي مؤمن في إبراهيم تنشنت على مي شك غاشي موبا مي شك مي شك أقول شيء إبراهيم با من بابل أولا بشك با sallallahu alaihi wasallam kuma shi kansa ya san yafi ibrahima kuma ibrahima ya san yafi shi ya san ibrahima ya san yafi shi ibrahima ya san yafi shi amma duk da shi ga abin da yake fada ko eh kaga mutun ya yabi kakanka yazo yana fada da kai ka kai ma kana shakka kakan naka ba kakanka bane ba kaka bane eh kal قال بلى ولكن ليطمئن قلبي ويرحم الله لوطا شي منذ الله يجي قبل تشي والله يجي كان لوط لقد كان يأوي الى ركن شديد
ai ya kusa ya zai tare zuwa rukuni matattara mai karfi Allah madaukakin sarki walau labistu fi sijni tula ma labisa Yusuf la ajabtu da'iya sai manzo Allah ya kawo yayyabi annabi Yusuf yace da ne na zauna cikin kurkuku Allah ya kiyaye kaman yadda annabi Yusuf ya zauna aka zo aka ce sarki na kiran ka dace manzo Allah ce da na tafi amma Yusuf da aka zo aka fada masa yace me irje eh je ka ka zauna shekara kusan tara ko me wahalhalu a zo a ce yallaɓai sarki gwamna na kiranka ai kafin a gama maganan ka kai kofar sarki ka kai kofar gidan gwamna in kana da fifiki erce sai me da aka zo aka ce to sarki yana kiranka sai ce me was'alhu ma balun niswati la'ikat hattana aydiyahunna inna rabbi bikaydihinna alim fita kurkukun ni ba shi ya dame ni ba sai a tabbatar da gaskiya sai in an tabbatar da gaskiya a je a tambaye shi ina labarin wannan matan kaza ka Allah ya san kaidin da suka shirya annabi Yusuf ya kai manzo Allah ne bai kai manzo Allah ba amma ga abin da manzo Allah ya jinjina ma wa'annan annaba guda biyu ya yabe su ka yadda da kanka kenan manzo Allah ya yadda da kanshi in manzo Allah ya ce annabi Ibrahim ya fishi sai sai annabi Ibrahim ya fishi in ya ce annabi Lut ya fishi sai annabi Lut ya fishi in ya ce annabi Yusuf ya fishi sai ya sa annabi Yusuf ya fishi to wanda ya yadda da kanshi kenan amma an ga kana tashin hankali baka yadda da kanka ba baka yadda da kakan da ake dangantawa ba a'a abu ne ka zo ka tarar kai ma kana business shikenan dan business abin da yake so ya samu riba duk sa'an da ya hango hasara ba zai yadda ba قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي ومحمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا حميد عن انس بن مالك قال لما كان يوم احد كسرت رباعيه رسول الله صلى الله عليه وسلم وشج ده اكي ياكن احد سي اكا كاري حكورن منزل الله كما وشج اكا يمسا روسي اكن فسكانسا غوشينسا يانكي ينا زبر ده جني فجعل الدم يسيل على وجهه جنينا دغوا اكن فسكان منزل الله صلى الله عليه وسلم وجعل يمسح الدم عن وجهه سي منزو الله ينا تشاري جنين ا فسكانسا ويقول ينا فدا تشوا كيف يفلح قوم خضبوا وجه نبيهم بالدم يا الامه دا سكا جيكي فسكان النبين سو دا جيني سكا تشانزا فسكان دا كلا جيني يا زاسو سيرا وهو يدعو الى الله وهو يدعوهم الى الله الحال كما شي النبي yana kiran su ne zuwa ga Allah su yi masa rotsi jini na fisa fuskar sa ya za ya ce wannan su tsira fa anzalallahu azza wa jalla laysa laka min al-amri shay'un wannan ba maganan ka bane aw ya tuba alaihim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimuna wannan ya za ai da su ba maganan ka bane kyale ni da su abinda na jarrabe ka da shi kenan kuma ni na san me na ta da nan ma ba haka bane ba aha kaga mutu yana tada jijiya sai ya ba shi da ibis shi kansa bai tabbatar da abin da yake yin nan kan gaskiya yake yasa ya samu abin da zai kama abin da yake bukata ke qala hadathana muhammad ibn tarif qala hadathana abu muawiya an al-amash an abi sufyana an anas qala jaa jibrilu alayhi salam ذات يوم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو جالس حزين وترانا جبريل يزوج منزو الله يترد منزو الله نازونينا چكين داموا قد خضب بالدماء أن ياسا مجيني أن ججي مسا تيو جيني نازبا قد ضربه بعض أهل مكة وإنس چكين متان مكة سكا دكيشي سكا جمسا تيو فقال مالك malaika jibril dai ga manzo Allah cikin bacin rai sai me ya faru ya ne me yasa me ka ne ya nan kana cikin bacin rai fa qala fa'ala bi ha'ula'i wa fa'alu wayannan ga abin da suka yi su suka jimme su suka dake ne suka yi qala atuhibu an uriyaka aya kana son na nuna ma wata aya dake nuna darajar ka tafi karfin wannan wannan duk jarrabawa ce daga Allah wannan dukan da baya nuna cewa kaskanci ne ko laifi kai na nuna ma abinda zai ƙara tabbatar ma kana kan daraja kana kan matsayi mai girma qala na'am sai ya ce ina so arini ka nuna min
fanazara ila shajaratin min wara'il wadi, sai malaika Jibril kalli wata bishiya bayan kwari, kala sai ce ud utilka shajara, kai Muhammadu ka kira bishiyar nan za ta zo ga kanta. Fada'aha, ikira ta bishiya ki taho. Faja'at tamshi hatta qamat bayna yadayhi, bishiyar ta yi tafiya tiryan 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 cikin kwari, ta hau nan ta fita nan ta har ta zo gaban manzon Allah ta tsaya. Qala qul laha faltarji, Jibril ya ce yi ma bishiyar ta koma. Fa qala laha, sai manzon Allah ya ce mata ki koma. Faraja'at, sai ta koma. Hatta adat ila makani, har ta koma inda ta fito. Wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam hasbi, wannan ya isa, wannan ya isa, ya ishe ni, ina ma da za su kara saboda haka. Allah ya kiyaye karfin imani ne, imani imani yana samun rauni ne, yana haduwa da cikas ne, shi yasa abubuwan yake dan wahalhalu. Eh to in yazidu wa yanqusu, ai an ji dadi yanqusu wa yanqusu ne, yanzu yanqusu wa yazidu nuqsanan ke, karfin imanin ne yayi. Allah ya kiyaye. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير وعلي بن محمد قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن شقيق عن حذيفة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يجي منظم الله صلى الله عليه وسلم يجي أحصولي كل من تلفظ بالإسلام كترغى من وأن سكر بكلمة لا إله إلا الله متانين ونيكوك يا مدينة. قلنا يا رسول الله أتخاف علينا؟ ya manzo Allah bai rike jin mana tsoro kuma, wa nahnu ma baina 600 ila 700, ga mu da hewa ya manzo Allah bai kake jin mana tsoro kuma. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce innakum la tadruna la'allakum an tubtalu, ai ba ku sani ba ne, meyi wa a jarrabe ku, wannan yawa sai a zo a neme shi a rasa. Qala fabtulina, sai aka jarrabe mu daga baya. Hatta ja'ala ar-rajul minna ma yusalli illa sirran, aka jarrabe mu masifa tai masifa, wani sai ya boye yayi sallar shi bai daidai na sallan ba, amma ba zai fito ba, kar bomu ya kashe shi, kar bindiga ta kashe shi, kar har ya halaka, kar meye da menene, ibti kulluhu ibtila'un min Allah. Shikenan. Wannan hadisi yana da tsawo amma dha'ifi ne, to amma kamar yanda aka kara aka saba sai an karanta. Qala hadathana Hisham ibn Ammar, qala hadathana al-Walid ibn Muslim, qala hadathana Sa'id ibn Bashir an Qatada an Mujahid an Ibn Abbas an Ubay ibn Ka'ab an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu laylata usriya bihi wajada rihan tayyibatan وقال يا جبريل ما هذه الريح الطيبة؟ قال هذه ريح قبر الماشطة وابنيها وزوجها. قال وكان بدء ذلك أن الخضر كان من أشراف بني إسرائيل، وكان ممره براهب في صومعته، فيطلع عليه الراهب فيعلمه الإسلام، فلما بلغ الخضر زوجه أبوه امرأة فعلمها الخضر وأخذ عليها ألا تعلمه أحدا، ألا تعلمه أحدا، وكان لا يقرب النساء فطلقها، ثم زوجه أبوه أخرى فعلمها وأخذ عليها ألا تعلمه أحدا، فكتمت إحداهما وأفشت عليه الأخرى، فانطلق هاربا حتى أتى جزيرة في البحر، فأقبل رجلان يحتطبان فرأياه فكتم أحدهما وأفشى الآخر وقال قد رأيت الخضر، فقيل ومن رآه معك؟ قال فلان، فسئل فكتم، وكان في دينهم أن من كذب قتل. قال فتزوج المرأة الكاتمة فبينما هي تمشط ابنة فرعون إذ سقط المشط، فقالت تئس فرعون، فأخبرت أباها، وكان للمرأة ابنان وزوج، فأرسل إليهم فراود المرأة وزوجها أن يرجعا عن دينهما فأبيا، فقال إني قاتلكما، فقال إحسانا منك إلينا
in qataltana an taj'alana fi baitin fa fa'ala mahallu shahid kinan falamma usira bin nabi sallallahu alaihi wasallam wajada rihan tayyibatan fa sa'ala jibrila fa akhbarahu hadha hadithun da'ifun قال حدثنا محمد بن رمح قال أنبأنا الليث بن سعد عن يزيد بن أبي حبيب عن سعد بن سنان عن أنس بن مالك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال يتي من زن الله صلى الله عليه وسلم يتي عظم الجزاء مع عظم البلاء معنى سنن مسيفة بلائي شيكي سأسامو ببلا داد ساكيا لغا الله وإن الله إذا أحب قوما ابتلاه إن الله يسو متاني سيجربيسو فمن رضي وند يدا فله رضا شي سامو يدر الله ومن سخط فله السخط وند كاسا يدا كما يي فشي بي يدا ده حكمين الله با سي شيغا فشين الله الله يكياي قال حدثنا علي بن ميمون الرقي قال حدثنا عبد الواحد ابن صالح قال حدثنا اسحاق بن يوسف عن الاعمش عن يحيى بن وثاب عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتي منزن الله صلى الله عليه وسلم ياتي المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم أعظم أجرا من الذي لا يخالط من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم وزال الله شيء مؤمن عندك يشوتني على متعني يحقرة ده حالا ينسو ده أبو بوان ده سكيمش يحبي مؤمن عند باية يشوتني على متعني بل ليسو زولي سبعتا مش وانا تبس وصبر وان ده يكي مخالطة رسولنا حقوري da abubuwan da suke yi wanda bai shiga mukhalata da su ba ai masa komai balle hakuri to wancan zai dauki sakamakon hakuri kenan ko qala haddathana muhammad ibn musanna wa muhammad ibn bashar qala haddathana muhammad ibn ja'far qala haddathana shuba qala samitu qatadata yuhaddithu an anas ibn malik qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yace manzon allah sallallahu alaihi wasallam yace thalathun man kunna fihi wajada ta'am al-imani abubuwa uku duk wanda aka same shi tare da su zai ji dandanon imani wa qala bindar halawatal imani dadin imani man kana yuhibbul mar'a la yuhibbu illa lillah duk wanda ke son dan uwansa musulmi saboda Allah tsakani da Allah wa man kana Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma da wanda yake son Allah da manzansa fiye da komai da mulki da sarau da komai da komai ومن كان أن يلقى في النار أحب إليه من أن يرجع إلى الكفر ده وندا كما yake jin da ya koyi da zai yirde ya zama kafiri gara an jefa shi cikin wuta ya sha azaban wuta ya je da akira zai shiga aljanna bada iz an qazahu Allahu minhu to wanda ke da wa'annan imani kala guda uku zai ji dandanon imani akwai zakin imani qala hadathana al-Husayn ibn al-Hasan al-Marwazi qala hadathana ibn Abi Adiy wa hawala sanad قال وحدثنا إبراهيم ابن سعيد الجوهري قال حدثنا عبد الوهاب ابن عطاء قال حدثنا راشد أبو محمد الهمماني عن شارب حوشب عن أم الدرداء عن أبي الدرداء قال أوصاني خليلي أن لا تشرك بالله شيئا يتي منظر الله مسوين يامي وسياتي كدك كسكرك يشرك ومن كان قدس وإن قطئت وحركت كودا زائق ɗaya ɗaya da kai ne ko a kona ka ai ma azaba kada kai shirka wala tatruku salatan maktubatan mu'ta'ammidan kada ka bar sallan farilla da gangan faman tarakaha mu'ta'ammidan duk wanda ya bar sallah da gangan faqad bari'at minhu dhimma shikenan ya rabu da addini wala tashrabil khamra kada ka sha giya fa innaha miftahu kulli sharrin ai shine giya ita ce mabudin duk wani sharri Allah ya kiyaye ai an tana da kisan matan nan da tace zo kaza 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 ko ka zabi wannan ko ka ce tace yace azaban masa dai she tace ba zaban mishi tuka shagiya dai shagiya ya bugu ya mai ya kashe yaro ya fada da cikin abin da yace da ba zai yi ba yasa ake ce mai giya ummul khaba'is Allah ya kiyaye babu shiddati zamani babin da yazo na tsananin zamani duk inda ake ciki wata rana sai an zo an samu hali Allah ya kiyaye qala haddathana riyasu ibn jafar ibn rahabi qala anba'ana al-walid ibn muslim samitu ibn jabirin yaqulu qala samitu aba abdirabbi yaqulu samitu muawiyata yaqulu samitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu hadha musalsalun bi yaqulu lam yabqa min ad-dunya illa bala'un wa fitnatun
manzo Allah ce ba abin da ya saura a cikin duniyar nan sai bala ai masifu da fitinu. Qala hadathana Abubakar ibn Abi Shayba qala hadathana Yazid ibn Harun qala hadathana Abdul Malik ibn Qudamah al-Jumahi an Ishaq ibn Abi al-Furad an al-Maqburi an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sayati ala an-nas sanawatun khadda'at yace shekaru za su zo bayaudara yusaddaqu fiha al-kadhib wa yukazzabu fiha al-sadiq sai a zo makaryaci za a gaskata mai gaskiya a karyata shi saboda ba a son abin da yake fada makaryaci ko ana son abin da yake fada wa yutamanu fiha al-kha'inu wa yukhawanu fiha al-amin masu mai yaudara su za a danka amana a hannunsu an amince da su amintattu kuma a ce ba amintattu bane ake amincewa da su zaka iya fassara wannan da duk abin da ka sani a cikin kokolonka ko a cikin rayuwarka wa yantiku fiha ar-ruwaybida sai kaga ar-ruwaybida suna magana cikin al'amuran al'umma qila wa mar-ruwaybida su wane ne ruwaybida din nan qala ar-rajulu tafihi fi amri al-amma kaskantaccen mutu wanda bashi da kima su man kaskanta suke magana kan manya-manyan al'amuran rayuwa su ne za su kafa dokokin su ne za su tabbatar su ne za su fada su ne sai abin da suka fada sai abin da suka yi to alaman tashin alkiyama kenan Allah ya kiyaye qala hadathana wasil ibn abd al-a'la qala hadathana muhammad ibn fudayl an isma'il al-aslami an abi hazim an abi hurairah qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده منذ الله شينا رنسي دا سركين دا رأيناكي حننسا لا تذهب الدنيا حتى يمر الرجل على القبر فيتمرغ عليه ويقول يا ليتني كنت مكان صاحب هذا القبر شي دنيا القيامة بذات تاشبه سيفتنا تاكي متنينا دا رنسا ya wuce wajen kabari ya kwanta kan kabarin ya yi birgima yace ina ma da nake cikin kabarin nan walaysa bihi din ba wai wani karfin addini ne da shi ba da zai amince da a'a illa albala masifa ce ta yi mishi yawa masifa ta yi yawa har ya gwammaci ina ma da shi ke cikin kabari qala hadathana usman ibn abi shayba qala hadathana talha ibn yahya an yunus عن الزهري عن أبي حميد يعني مولى مصافع عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يجي منزون الله صلى الله عليه وسلم لتنتقون كما ينتقى التمر من أغفاله والله إذا أنا سنتم كتير كما يد متنزي كاد بينو ينا سنتم ما سكيو يندقش كم مرة سكيو فلا يذهبن خياركم والله متانين قري ا cikin ku zababun ku za su tafi wala yabqa yanashirarukum masu ashirarai su za su saura famutu inistata'tum wannan hadisi sahihi ne sai dai cewa famutu inistata'tum shine bai inganta ba qala hadathana yunus ibn abd al-a'la qala hadathana muhammad ibn idris al-shafi'i qala hadathani muhammad ibn khalid al-janadi an abani ibn salih عن الحسن عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يزداد الأمر إلا شدة الأمر بزي تشي قبادة ثنانين ولا الدنيا إلا إدبار الدنيا كما تناجات تنابادة بايتاك سكاريوا ولا الناس إلا شح متاني كما سيروا ولا تقوم الساعة إلا على شرار الناس القيامة بذات تتاشب السيء أكام ashiraran mutane walal mahdi illa isa ibn maryam amma cewa jumlal akhira illa sa'adu wannan ba inganta ba amma sauran hadisi ya inganta babu ashiratis sa'a babin da yazo na bayanin alamomin tashin alkiyama wala hadathana hannad ibn sari wa abu hisham ar-rifai muhammad ibn yazid قال حدثنا أبو بكر بن عياش قال حدثنا أبو حسين عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم منظم الله صلى الله عليه وسلم بعثت أنا والساعة كهاتين
wajama'a bayna isbi'aihi, manzo Allah ce an aiko ni da tashin alkiyama kaman wannan yasu guda biyu, meye ne su tsakanin su wannan dogor yasa daga jeruwa tsakanin su, ai ba tazara da yawa, yace tsakanin da tashin alkiyama ba tazara da yawa, mana shine annabin karshe kenan. Qala haddathana Abu Bakar ibn Abi Shayba qala haddathana Waqi'un an Sufyana an Furatin al-Fazzaz القزاز عن أبي الطفيل عن حذيفة بن أسيد ابن أسيد قال اطلع علينا النبي صلى الله عليه وسلم من غرفة ونحن نتذاكر الساعة يسي منذ الله يليك ويقام منا تتتونا وقامل تاشن الكيامة فقال لا تقوم الساعة حتى تكون أشر آيات يسي الكيامة بذات تاشن بحرسي أنقى ألامومي قداغوما الدجال فتو واندوجال dujal zai fito yanzu an fara shimfidan fitowar dujal duk waɗannan abubuwa da kake gani na rayuwar duniya shimfida ce ta fitowar dujal wad dukhan da hayaki wa tulu'u shamsi min maghribiha haka kuma kullun tunda aka yi duniya aka tashi za ga rana ta fito daga ina gabas ta fadi yamma wannan sai ga rana ta bullo daga yamma to daga ganin wannan an tabbatar da cewa al'amarin nan ba dama kenan ko dashin alkiyama ya kai kenan Allah ya kiyaye mu. Qala haddathana Abdurrahman ibn Ibrahim qala haddathana al-Walid ibn Muslim qala haddathana Abdullah ibn al-Ala qala haddathani Busru ibn Ubaydillah qala haddathani Abu Idris al-Khawlani qala haddathani Auf ibn Malik al-Ajja'i qala أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في غزوة تبوك أوف بن مالك الأشجعية أنا ياكن تبوك سينزو وجم منظر الله صلى الله عليه وسلم وهو في خباء من أدم منظر الله ناتيكين رنفا شيما نا كفاتا أكا جيمي أكا يما منظر الله رنفا دشدئتا فجلس بفناء الخباء سينزونا قبن تاكين رنفا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ادخل يا أوف zai manzo Allah ce ya afu ka shigo mana fa kultu bi kulli yace na shigo dukka na shigo da jikina duka saboda yana shakka ko wajen ba zai isa ba dan wajen karamin waje ne ya rasulullah qala bi kullika ka shigo baki daya thumma qala sa'annan sai yace manzo sai manzo Allah ce ya afu ihfaz khilalan sittan bayna yadayhi sa'a ka kiyayi wa'ansu abubuwa guda shida kafin tashin alkiyama ihdahunna mauti farkon alamar tashin alkiyama shine mutuwar manzo mutuwar wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qala yace yana jin wannan magana fa wajamtu indaha wajmatan shadida sai yaji ba dadi ya shiga cikin wani hali marasa dadi fa qala sai yace kul ihda shi manzo Allah sai kace daya kirga daya mutuwa ta daya kenan da dadi ba dadi kaji thumma fathu baitul maqdis nabi kuma bude baitul maqdis da zai thumma da'un yadhharu fikum sa'annan cuta za ta bayyana cikin ku yastashhidu Allahu bihi zararikum wa anfusakum Allah zai sa wa'ansu cikin ku da zuri'an ku su samu shahada wa yuzakki bihi a'malakum Allah kuma ya tace ya tsarkake ayyukan ku da wannan masifa thumma takunu al-amwalu fiikum sa'annan a zako muku dukiya ta yawa kowa ya shagala hatta yu'ta ar-rajulu 100 dinarin fa yadhallu sakhitan har aba mutun kyautan dinari 100 yayi fushi wa fitnatun takunu bainakum da fitina kuma da zata kasance tsakaninku la yabqa baitu muslimin illa dakhalatu babu wani gida sai an samu fitina ta shiga ciki Allah ya kiyaye thumma takunu bainakum wa baina bani al-aswar hudna sannan a samu alkawari sulhu tsakaninku da rumawa kenan bani al-aswar sune rumawa fa yaqdiruna bikum sai su yi muku yaudara ku yi alkawari za a yi sulhu a zauna lafiya sai su yi yaudara fa yasiruna ilaikum fi 80 ghaya sai su tafi cikin karkashin tutoci 80 ta ta kulli ghayatin 12000 a karkashin kowace tuta mutum 12,000 Allah ya kiyaye qala haddathana hisham bin ammar qala haddathana abdul aziz ad-darawardi qala haddathana amr mawla al-mutallib عن عبد الله بن عبد الرحمن الأنصاري عن حذيفة بن اليماني قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة حتى تقتلوا إمامكم وتجتلدوا بأسيافكم ويرث دنياكم شراركم هذا حديث ضعيف
قال حدثنا ابو بكر بن ابي شيبه تو ده منتي 10 كو تو يا كيفو تيكن زي تو انچه ده منتي 10 الكوري اكاي كو ده انچه اكاي 15 شي اكاي اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فانك تقضي ولا يقضى عليك انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعالي وصل اللهم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم. Thank you.